amarya. Yau Hanafi ne ango, Khadija ta ce amarya. Bismillah Allah sarki zan safar kwallafa jina, Allahu ka kama min yau gane ina yin dai waƙe na, sarki na komai zan yi ba na manta shi cikin lamarina. Allahu sarki na shi ne mai ikon dare da rana, kun ga shi ne sarki na kuma shi ta yi na barwa zafi na. Allahu roƙo na kalon ka salati gun manzo na wanda ya samu ka bi ka dare kai har rana. Sada alihi da sahabu bana manta su cikin baitina, domin su ilahu ka kara haska kamin da lamarina. Addu'a na Allah ya ba ku zaman lafiya an goda amarya. Alƙawari ya cika amarya, alƙawari ya cika, yau Hanafi ne ango, Khadija ce amarya. Mai shagali na biki dangi kuma da kuma na yin murna, yau Hanafi ne ango, Khadija ce amarya. Allah sarki lokacin da mana har ta wuce sai kaka, shukar ku sa mata taki sai ta girma ta yo albarka. Komai da lokaci ayi a wuce haka ne ba shakka, lokacin da muke jira yau gashi ta dawo ba shakka. Addu'ar da zan muku shine Allah dai ya sa albarka, ƙarshe na alewa ta je kasa kun ga makiyan ku sai su yi kuka. Biki na girma Hanafi da Khadija aure mai albarka, ni ba ni ganin girman soja sai na ganshi yana gantaka. Omo bayal sai ina yin waka na hau bit ban shakka, murna ba ta boyuwa ranar shagali haka ne ba shakka. An gora amarya soyayya sai fiyo wa juna, da kajiyo guda wannan sai amarya. Biki ne na girma kuma aure na soyayya, so amarya dakin ki sai ki je ki shirya, ki zauna da ke da Hanafi kuyo soyayya. Karshe na alewa ta je kansa babu karya, to shagali bikin ku kowa da kowa na murna, to amarya ki shirya dakin ki za ki tare. In Hanafi ya dawo fesan shi turare, komi ya miki dan Allah amarya sai ki jure. Khadija ne dai yau dai ga shawara ta ne, zaman aure ki daure ya zama bauta ne. Kudubar kawaye sai ki yarki bar shi can ne, kirge mijinki a ɗaki ku yi soyayya. Ni na san mai zamani ya fi ƙarfin mai laya, a gaida maza Hanafi jarumi kun ga dan albarka. An daura aure gashi yau Khadija ce matarka, ka rike ta amana duk da dai halin ka bana shakka. Namiji gwarzo Hanafi jinjina gashi ni na yi maka, Khadija kin yo sa'a kin samu jarumi ba shakka. Ni Omo bayal sai ina waka ganga ta yau zan doka, amarya Khadija hudu ba ta da ta sauka akan ki. Kirke mijinki amana don Allah shi ne fa mijinki, komai iya ce miki kar da ki sauya amarya ga mijinki. Karki manta komai nauyi ci da shana kan fa mijinki, kirke shi soyayya sai ku yi daki amarya. Talk about it, beating Omo Bayal Saye, man, aka 49, really, yeah, we are.